Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labari na mu na Nijar da kasashen na AES da har zancen cewa ECOWAS da yawo sun hiddo sabon kudin su za su daina aiki da France fa. Kahin mu ji labarin sabon kudin yawo wanda nan da lokaci dan kadan suka ce zai hito, sai mu fara da labaruka namu na cikin gida da kasashen mu na AES. Daga cikin Nijar mun gani masha Allah General Chani ya gayyaci ma babban tawaga har ta tsahin shugaban kasa da manya-manyan ma'aikata da mambu na CNSP, inda aka hiddo farkon mutane wanda suka kare formation na wuri da ake kira makarantar yaƙi Ecole de Guerre. Wayannan manyan ma'aikata ne, sojawa ne na duka, na gendarme, na garde national, na garde presidential, portar daban-daban namu na Nijar, wanda suka ɗauki ƙarin ilimi da formation kenan na wata 10, kuma alhamdulillah sun hito ga suna an ba su girmamawa, an girmama su. Muhimmancin abun nan yana hitawa daga ganin mutanen da suka zo wannan bikin. General Chani da kanshi, tsahin shugabannin kasa, mambu na CNSP suna nan, minista da kanshi na tsaron kasa ya tashi ya yi magana, ya ƙara jinjina masu wa'innan portrait da suka hito daga wannan makarantar yaƙi, na tabbatar musu da cewa ilimin da suka ƙara na kare ƙasa, na kula da ƙasa, na samo ma ƙasa inci abu ne kuma na farko wanda yanzu aka fara shi a Niger. Kenan ya ce su yana jinjina musu kuma su kama don gyaran ƙasa, don karin ƙasa, tun da yanzu ne abu ya fara. Wannan cikin ƙara samun inci ne da ƙasashen mu na suka kama makarantunmu ne ko kuma wuraren formation kinmu ne na aikin soje da ƙasashe wanda muke cooperation, ba ƙasashe wanda su wasu suke tilasta mu ba menene za a yi, kuma suke ma sanin sirrinmu don su raunar da ƙarfin sojawanmu, kuma da haka suka tada mana tarzoma. Sai babban bako kuma da muka yi a Niger yau kinnan ranar 6 ga wannan wata na August 2025 da shugaban ƙasar Chadi Marshal Mohamed Itno Deby ya sauka a cikin Niamey cikon shekara 2 idan kuna tun lokacin da aka yi juya mulki, har sai da ya zo ya gani tsohon shugaban kasa Muhammad Bazoum. Amma wannan tafiya ce daban da ya zo zai yi kwana 2 a cikin Niger. A ziyaran shi wannan shugaban kasan Chad da ya zo, yana da kyau mu dan koma baya jiya ko shekaran jiya kawai da muka gani Prime Minister Muhammad Ali Lamin Zainamu na Niger ya karbi bakutaka babban tawaga daga kasar Chad ta ministerori, har da ministan na petrol da ministan na telecommunication, minister kuma na sunamin. Nan sai mu dan koma baya sai mu gani da cewa Niger ta biyu tana tunanin harkar man fetur kinnan ta yi wata alaka da kasar Chad, har in kuna tuni lokacin da Benin ta kawo mana hayaniya ta rufe man fetur kinmu, ake zancen Niger za ta iya hadawa da bututun mai na man Chad don a rika hidda man Niger ya bi ta hanyar Cameroon. Har lokacin labari ya hito na cewa kasar Cameroon daga wasu jihohin labari ta yarda ta bar Niger ta kai manta, ko kuma a sa rika hidda man Niger daga bakin tekunta. Sai muka gani yau shugaban kasan Chad da kanshi ya zo Niger, kuma daman ana zancen cewa ta yi Chad ko Togo su ne daman kasashe makusanta wanda ake ga suna iya shiga IS. To wannan ziyarar tashi muna fatan alheri ne da kasanmu, tunda mun san da cewa Faransa ta kai shi wurin nan, amma mun gani ya tashi yana kuzarin ya gyara kasar shi. To muna fatan ziyarar shugaban kasan Chad ga kasar Niger ziyara ce wadda za ta karfafa alaka na diplomasiya, na yan uwantaka, na tsaro, na harkan shiga da hita da tsakanin mutanenmu da suke bisa frontier Chad da Niger, kuma insha Allah dai kam ya zamanto alheri ne ga su Chad, ga Niger, kuma ga sashe na AES da ma duka region namu na Sahel. Fond de Solidarité, mun gani Madam Racky Jarmakwai kokarin da take ta je nan ta je can bata zamna ba, tana bibiyan wurare don ta kula da inda kuɗi ake sa su, har ta ruka bayyana ma mutane me ake da su. Mun yi ta faɗi na cewa cikin babban ƙoƙari da Fond de Solidarité suke shine zuba kuɗi a harkar Grand Irrigation babban gandagi. To mun gani kuma yanzu ziyara da ta yi a Maraɗi, a wani wuri da ake kira Jambali, wanda tun da aka fara aiki nan yana cikin wuraren da aka fara aiki da su. Ta je ta yi ziyarar wurin, kuma kamar yadda kuke gani nan kyakkyawan wurin nan yanzu ya fara zama tsanwa, an yi shifka, ana gyara wurare daga bakin su kansu manoman da aka ba su wuraren su rika wannan gyaran, ga sunan suna jinjina ma aiki, suna cewa an fara samun amfanin abun. Tafiya ce wannan ta Niger da aka fara tun zuwan su General Chani, da shi da kanshi shugaban kasar mu General Chani ya dauki alƙawarin da cewa babu wata ƙasa ko kuma wani da zai zo ya ma ƙasar Niger gori na abincinmu a cikin ƙasar mu ne za a yi shi, kuma ga kokari nan suna yi. Kenan uwa
mu ci gaba da tallafa ma wannan Fondo de Solidarite. Duk abu da zamu iya zubawa na arziki na kuɗinmu ko na ƙoƙarinmu ko mu zo mu tallafa ma hukuma don a gyara ƙasa, mu kama mu zo a yi tun da gyaran ƙasa hannu biyu ne kullum muke maimaitawa, hannun mu 'yan ƙasa da kuma hannun ita hukuma. Daga labarurruka namu na IS a Burkina Faso mun gani da cewa cikin gine-gine cikin gyara ƙasa, duk da cewa akwai wasu 'yan gidan jaridu da za su zo su ruka cewa Burkina Faso wai ita ce da ta yi kowace ƙasa ta'addanci a duka duniya, ba wai Afirka ba, ita ce kusan na 4. To masha Allah, Kaftin Ibrahim Traore kullum yake ƙara nuna ma mutanen nan da cewa ƙarya ne suke, kuma yake bayyana ma duniya da cewa su fa Burkina Faso ƙasa ce ta alheri, wurin da muka yi ta gani na cewa 'yan kasuwa na ƙasashe daban-daban suna zuwa suna zuba jarinsu don su bude kamfanonika, kuma su ma 'yan ƙasan Burkina suna zuba jarinsu. Har sai muka ga yanzu wannan hilin ƙwallon na Burkina Faso wanda shekara 4 da ta wuce CAF sai da ta rihe shi na cewa bai cika shuruɗan da za a iya ƙwallo a wajen shi ba, yanzu Burkina Faso ranar 4 ga wannan wata na August suka yi bikin buɗe shi. Ba wai kawai gazon kin shi aka gyara ba wurin buga ƙwallon shi, teran starkin nan gaba ɗayan shi ne aka sake mushi gini, aka sake gina shi, gashi nan muka gani. Kuma da aka zo aka yi bikin taron shi da kanshi Kaftin Ibrahim Traore ya halarci wurin, sannan abun kuma ƙara haɗin kan 'yan ƙasa ma kuma da ƙara haɗin 'yan Afirka. Ranar da aka yi buɗan shin sai aka buga ƙwallo tsakanin manya-manyan 'yan ƙwallo na Afirka, tsaffin manya-manyan 'yan ƙwallo na Afirka, har mun gani su Samuel Eto'o, su Ado Bayero da tsayin shahararrun 'yan wasa da yawa. Sannan kuma ekipkin guda da ta buga da su wannan ƙwallon aka yi ekipkin sojawa da an ƙara musu ƙarfin gwiwa. Burkina Faso masha Allah, ƙarfi yana tafiya, aiki sai kyau yake. Daga ECOWAS mun gani da suka yi to bayani suka ce nan da 2027, nan da shekara ta 2027 sabon kudinsu zai hito. Zan mu dan takaita magana anan na cewa sabon kudinsu nan da hito wai sunan shi ECO. To mu duka mun sani Faransa ce take kontrolan shi, shuruɗan shi ita ce hamma kiman shi na canji Faransa ce take yin shi, kuma ta hada imowa. Sannan kuma ECOWAS ta ce ai duka kasashen ECOWAS su ne za su yi aiki da sabon kudin nan da zai yi to wanda suke kira ECO. To yanzu kasashe irin su Ghana, irin su Liberia, irin su Nigeria wanda ba su aiki da Faransa za su bar kudin su zo su shiga cikin wannan ECOWAS wanda kuma sun san da cewa abu ne wanda Faransa take kontrolan shi, ita take kula da komin shi. Kasar Ghana mai arziki na zinariya zata bar yanzu kudinta CD ta zo ta koma cikin wata hayaniya daban wanda sunan shi ECO, ko kuma sauran kasashe za su bari? Tambayoyi ne diya wannan sai mu gani, amma wasa ne yanzu na siyasa wanda wayannan kudin ba wani siyasan su bane na kasuwanci za a canza, a kawai suna ne za a canza daga sefa zuwa ECO, a canza mushi shakali, amma kuma cuta da harƙalla nan da ake mana a hana kasashen mu ci gaba, gade kasashen francophone ba canzawa zai yi ba. Zan mu ƙara yin bidiyo, mu ƙara yin dogon bayani, mu gani menene abun da aka kulla mana daga sefa nan wanda mun jima muna yin shi, amma kullum muna maimaitawa don mu san da cewa wahalan da aka samu a sababin sefa. Sai mu haɗu da ku a sauran labaruruka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.